Assalamu alaikum, foreign discovery ke magana. Okay, now ci gaba za mu da support and resistance point. Yanzu bari mu saka trend line namu a strong point and dama wayanda suke bi na san riga sun san su. Okay, so sune kamar haka. Dan bari mu ƙara guda ɗaya, bari mu ƙara ɗaya. Amen. Okay, now the issue anan shine kun ga yanzu wannan resistance point ne, anan support point ne, ya taso zo shi nan ya zo nan. So yanzu ya taɓa resistance point, to a wannan lokacin ne ya kamata mutum ya ɗauki riba. Kun gane $1,900. Dazu na saki wani video wanda shi ma na samu wajen 500 ko. Now to a lokacin, bari na muku bayani dalla-dalla. Lokacin da candidate din suka zo nan, kun ga ai sun yi make a resistance point, ko kuma journey din ya fara tun daga nan ne. Right, journey ya fara daga nan. Right, yayi tafiya ya zo shi nan. Da ya zo shi nan, nan gurin another strong point ne. But bari na yi moving din shi wannan moving average din, sai mu tafi da shi. Good. All right. Now kun gansu nan resistance point, resistance point, this another resistance point, here is a resistance point, right? Now what happened? The movement started here, aka fara wannan tafiyar. Hana muku wani video na nuna muku nan, nace na dauki riba a nan gurin, dan nace ga wannan breaking candlestick ne wannan. No, sorry, wannan nace muku wannan breaking candlestick ne, saboda ya breaking wannan strong point din. Me ya faru? Da ya zo shi nan, da ya zo nan sai na ga ya sake wani resistance point. So bayan ya yi wannan resistance point din, sai ya zo sai ya taba min wannan red moving average din nan. Dama na ga muku wannan red moving average din na ita wannan software din ne, she is very strong. Tana yana taba wannan red moving average din kawai, na san sama zai yi, saboda ya bada tag da wannan ya breaking a ciki a saman shi wannan red moving average din. Na san cewa kawai wannan sama za ta yi, shikenan, kawai sai na yi buy. Shine na samu $1,900. $1,900, kuna gani akan idan ku na diba. Now kuma ko yanzu, so bayani na dai ɗaya ne, idan kuna son ku ringa riba, kaga yanzu yana kan resistance point, wannan resistance point ɗin ko, to wannan shine 1, wannan shine 2 resistance point. To yanzu idan ya dawo ya taba nan ya koma, to ba zan yi trading ɗin wannan ba, na uku ne, ba ruwana da shi. Ina yin a 1 ne da 2, ba na yin na uku, dan a na uku anything can happen. Kun gane? So haka nake trading ni, ban ba na makuwa bakin ciki. Duk ku kowa ya ku iya, Allah ya bada sa'a, ni contribution na kenan ga Hausa, ƴan uwana, ƴan arewa, ku koyi wannan abun, ku zama independent. Talaucin nan da ake mana zagi a kansa a arewa, ga nawa contribution ɗin nan, kuma ku samu, Allah ya yi mana wannan talaucin. Now yanzu idan ya karye a nan saman nan, kun gane, in ya karye a nan saman, to zan yi buy. Idan na yi buy, kun ga wannan yellow moving average ɗin shine take profit ɗina, a nan zan ɗauki profit ɗin. Ni ina da wannan software ɗin, shi yasa nake ba mutane shawara ku siya, ku yi amfani da ita. Amma a laptop kawai take aiki, ga mai laptop sai zai iya siya ya amfani da ita ya ci riba. So kun ga dalilin da yasa na shiga wannan kasuwar. So yanzu zan kashe bidiyon nan, ya isa haka bayanin da na muku. Zan jira in ga wannan zai karye a waje ne, ko kuma zai dawo nan ya karye. Duk inda ya bi nan zan bi shi, zan bi trend ɗin. Kun gane? Yanzu na muku bayani yanzu akan wannan da wannan. Da ya zo nan na yi buy, da ya zo nan na ɗauki ribar buy,
sai ya sauko kasa sai nayi sel anan da ya dawo nan sai na dauri ba sai da ya kare a saman shi wannan trend line din sai nayi buy da ya zo shi nan sai na sake daukar riba kun gani haka ake trading na sake sell a waje jannan da ya zo shi nan na dauri ba ya kare yayo nan so haka ake scalping ga wanda suke technical analysis haka ake trading Allah ya ba ku sa'a ga baki ɗaya mu Allah ya ba mu sa'a bye